Yaƙi ya ƙara girmama ya shiga wani sabon mataki, sai dai kafin na ci gaba da muku bayani game da halin da ake ciki a wannan yaƙi, bari in faɗa muku kaɗan daga cikin abubuwan da yake faruwa a Red Sea, wato tsakanin dakarun Houthi na Yemen da kuma ƙasar Saudi Arabia. Su ma lamarinsu ya ƙara girmama, wato ƙasar Saudiyya ta shiga cikin tsaka mai wuya duk a dalilin ƙasar Amurka. Wato abin da yake faruwa shi ne akwai jirage kusan guda biyu za a ce daga ƙasar Iran waɗanda suka nufi a ƙasar Yemen, wanda za su sauka a Sana'a airport, wanda waɗannan jirage kun san akwai restriction da ƙasar Saudi Arabia ta sanya ma ƙasar Yemen wa dakarun Houthi na ba za ta yarda jirage su rinƙa tashi ko suna sauka a wannan airport ba. Kun san akwai yaƙi a tsakaninsu, wanda kusan ƙasar Saudi Arabia tana zargin cewa dukkan wani jirgi da za a ga ya taso daga Iran jirgi ne mai ɗauke da hatsari ko kuma makamai da za a iya cutar da ƙasarta, don haka kawai sai ta yi restricting, ta ce babu wani jirgi da zai zo daga ƙasar Iran ya sauka a wannan airport ɗin ko ya tashi. Idan ya yi motsin tashi za ta sa air force ɗinta su kai hari kan wannan sansani, ba za ma su bari jirgin ya sauka ba. In jirgin ya bijire to har shi za a iya ɓarowa. To abin da ya faru kenan, jirage guda biyu daga ƙasar Iran sun nufi wannan jirgi. Ƙasar Saudiyya ta ankara da dawowar waɗannan jirage da yunƙurin saukarsu, ta fara kai farmaki kan wannan airport ɗin, wanda dole aka yi diverting ɗin wannan jirage ba su sauka a kan wannan airport ɗin ba, sun sauka a kan wani port a ƙasar Yemen, wanda bayan wannan jirage sun sauka, ƙasar Saudiyya ta ce ta samu information cewa waɗannan jirage suna shaƙare ne da makamai da suka haɗa da rocket da drones da kuma dakarun rundunar IRGC waɗanda za su ci gaba da ba da horo, suna koya ma su dakarun Houthi sarrafa waɗannan sababbin makamai. Haka zalika da kwai kuma ɗaya jirgin kuma maƙare yake da gold, wanda wannan gold da shi ne za a ƙara ƙarfafar ita wannan ƙungiya da kuma ci gaba da sarrafa ta hanyar amfani da wannan tsagwaron tsabar dukiya da aka tura. Wannan shi ne rahoton da ƙasar Saudiyya ta ce ta samu a kan waɗannan jirage, ya sa ta kawo farmaki kan wannan airport ɗin. Sai dai a ɓangaren ƙasar Iran, su kuma sun ƙaryata wannan ikirari, sun ce waɗannan jirage babu komai a cikinsu illa iyaka kawai civilian ne a ciki, babu wani sojan IRGC, kuma ba makamai ba ne, ba gold ba ne a cikin waɗannan jirage. Sun ƙaryata wannan ikirari, sun ce hasali ma mutane ne gama gari waɗanda duka sun je waɗanda suka samu halartar jana'izar shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ne, Ayatollah Ali Khamenei, wanda shi ne aka yi yunƙurin komawa da su. Wato wannan mataki da ƙasar Saudi Arabia ta ɗauka, har yau dai gaskiya ta kasa bayyana, shin ƙasar Iran ce, ƙasar dakarun Houthi ne suke da gaskiya ko ƙasar Saudi Arabia? Su dai ƙasar Saudi Arabia ga information da suka ce sun samu kai tsaye na tabbacin cewa wannan jirgi maƙare yake da makamai nau'ika daban-daban sababbi na zamani, da kuma kwamandoji na rundunar IRGC da za su zo su koyar da harba waɗannan makamai, wanda Saudi Arabia ta ce tana da yaƙini wannan abu ba ƙasarta zai cutar. Sai dai a rahoton da ake fitarwa shi ne an fi ganin da gaske makamai ne a cikin wannan jirage da kayan yaƙi, amma ba na yaƙar Saudi Arabia ba, na yaƙar ƙasar Amurka ne. Dalili kuwa da ya sa aka ce na yaƙar ƙasar Amurka ne shi ne ƙasar Iran tana planning ɗin yadda za ta yi idan yaƙi ya escalating ta ƙara dagula ma duniya lissafi, ma'ana za ta rufe Red Sea kamar yadda take ta ikirari, wannan hanya ta Bab al-Mandeb wacce ta rage ita kaɗai ce ake iya fitar da mai daga gabas ta tsakiya bayan ta rufe Strait of Hormuz. Saboda haka ta kawo wannan reinforcing ɗin na makamai ne da kayan yaƙi, na idan ƙasar Amurka ta ci gaba da ɗaukar matakin rusa mata infrastructure da yaƙar cikin ƙasarta, sai ta activating ɗin waɗannan mayaƙa su rufe wannan hanya, babu shiga babu fita. Wannan shi ne asalin plan ɗin ƙasar Iran. To amma ita kuma ƙasar Saudi Arabia ana ganin cewa abin da ya sa ta ɗauki wannan mataki, ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda escape route ɗinsu ƙwaya ɗaya ce ta fitar da mai, shi ne Bab al-Mandeb, wanda tun da aka rufe Strait of Hormuz ba sa iya wucewa ta can, sai dai suke wucewa ta nan. To kenan idan ta bari aka rufe wannan hanya, ita ma tana cikin tsaka mai wuya ne. Saboda haka sai ta ɗauki matakin bari ta daƙile
wannan yunƙuri na ƙasar Iran na reinforcing ɗin dakarun Houthi da ƙara musu ƙarfi. Duk da suna da ƙarfi sun yi ikirarin cewa an nuno shugabansu yana bayani yana cewa su fa sun kai matakin da ba sa buƙatar sai an shigo musu da makamai, suna ƙera makamai ma da kansu. Saboda haka in dai makamai ne da suke buƙata don su yi wani abu da shi na tare hanya ko yaƙar wata ƙasa, ba lallai dole sai an shigo musu da makamai ba, su ma suna ƙera makamai da kansu. Wanda duk wanda ya bibiyi labarai musamman Al Jazeera English zai ga wannan bayanin da shugaban Houthi ya yi, wanda suka ce wannan jirage fa ba yadda ake magana ba ne, makamai ba makamai ba ne a ciki, su suna ma iya ƙera makamai da kansu. To wannan kun ji yadda lamarin yake. Ita Iran tana preparation ɗin datse Strait of Bab al-Mandeb ne, tunda yaƙi ga matakin da yake shiga yana ta ƙara zafi, an kai hari kusan dare 13 kuma ana maganar wai duk da haka akwai further escalation, magana ta Amurka za ta ƙara zafafa hare-hare a cikin ƙasar Iran. Iran ma tana da nata shiri, zan faɗa muku shi yanzun nan. Shirin Iran ma ya fi na Amurka hatsari a yadda suka ba da nasu statement ɗin. To wannan abu da yake faruwa kun ji yadda yaƙi ya kacame tsakanin Houthis da Saudi Arabia. To amma kuma yanzu abin da ake gudu ne ya faru. Idan ƙasar Saudi Arabia ta hana dakarun Houthi karɓan waɗannan makamai ne don kada su tare Strait of Hormuz, Bab al-Mandeb, to yanzu fa Bab al-Mandeb an rufe amma wa Saudi Arabia kaɗai. Dalilin kai wannan farmaki da ta yi a Sana'a Airport. Saboda haka yanzu dakarun Houthi sun yanke shawara su ma yanzu sun sanya ma ƙasar Saudi Arabia naval blockade na babu wani jirgi na dakon mai ko na dakon kaya in dai na ƙasar Saudi ne da zai wuce ta wannan hanya, a dalilin wannan hari da aka kawo kan wannan airport ɗin. Kenan restriction ɗin da ƙasar Saudi Arabia ta sanya ma ƙasar Yemen, dakarun Houthi a Yemen, na babu tashi da saukar jirage a yankin da suke da iko da shi a Yemen, to su ma yanzu sun sanya ma ƙasar Saudi Arabia restriction cewa ba su isa su wuce da dukkan wani abu da ya shafi man fetur ko kayansu ta kan Bab al-Mandeb ba, babbar magana kenan. Kun ga kenan kowa ya sanya ma kowa takunkumi. To wannan shine gundarin abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar da dakarun Houthi a ɓangaren Yemen kenan. Su kuma a ɓangaren ƙasar Amurka suna nan suna ƙara shiri na further escalation, na yaƙi ya ƙara girmama, su kai hari mai girma, harin da idan suka kai shi ɗan tsagaita wuta da ake samu ma na awanni, a ce an kai hari da daddare Iran ta mai da martani da safe, za a daina samun wannan, zai zamana kawai all out war ake, kawai yanzu yaƙi ake, yaƙi irin abin da fa ake kira da ma'anar yaƙi. Yanzu babu wani abu da zai tsira kenan. Duk abin da yake mallakin Iran ne ba lallai bane ya tsira, duk abin da yake mallakin ƙasar Amurka ba lallai bane ya tsira. Yaƙi zai iya zama babban abin ban mamaki, babban abin barazana da ban tsoro. An ji ƙasar Amurka ta nemi a yarjejeniya na ceasefire na kwanaki 10. Ƙasar Iran ta ce a tafau ba wannan magana. Good. Wato ta iya yiwuwa a cikin kwanaki 10 nan sun shirya sun duba ina ne yanzu suke da lapses, ina ne yanzu suke da matsala ta makamai ko wani abu da za su kitsa a gurin, ta yadda idan yaƙin ya fara za su yi nasara ko zai ƙara zafafa. Shi yasa suka nemi ceasefire ɗin nan, amma ba wata magana ta ceasefire ɗin kwanaki 10. Ceasefire ɗin kwanaki 10 ƙarya ce, yaudara ce, akwai abin da suke shiryawa. Ƙasar Iran ta yi watsi da maganar ceasefire, ta ce babu wata maganar ceasefire tsakaninta da ƙasar Amurka, sai dai idan wannan ceasefire ta haɗa da ci gaba da bawa ƙasar Iran cikakken 'yancin da ta nema a ci gaba da bata na ci gaba da sarrafa Strait of Hormuz kamar yadda aka yarjejeniya a farko. Amma maganar wata ceasefire wannan a ajiye ta a gefe. Kun ga wannan maganar ta Iran ta yi watsi da maganar ceasefire, ta ƙara ƙaryata ƙasar Amurka na abin da shugaban ƙasar Amurka yake faɗi na ƙasar Iran yanzu a gaggauce take, sun yi shirya suna so a zo a yi magana ta diplomacy, a zo a kawo ƙarshen yaƙi. Kun ga maganar ƙarya ce. Mutumin da yake wuya ka zo ka ba shi dama ta kwanaki 10 ya huta, ai zai karɓi wannan ƙorafi a guje ya ce ya yarda, domin shi ma ya ɗan samu ya huta, ya gyara abin da zai gyara, nema abin da zai nema. To amma da yake ƙasar Iran a shirye take, ta yi watsi da maganar wannan ceasefire na kwanaki 10, ta ce a tafau babu wannan magana. Kun ga dai wannan ya ƙara ƙaryata ilahirin labaran mutanen. Sai kuma umarni saƙo na gaba. Lallai ƙasar Iran ta nuna ma ƙasar Amurka a shirye take, biyo bayan barazanar da ƙasar Amurka ta yi na ƙara kawo sababbin jiragen yaƙi gabas ta tsakiya da shirin yaƙar ƙasar Iran irin all out war da nake gaya muku za a yi. To suna shirin za su yi gagarumin farmaki. Sai Iran ta aika wannan saƙo, wato saƙon shi ne, yanzu fa in dai ka san
a gabas ta tsakiya kake, sannan akwai rundunar sojin ƙasar Amurka a ƙasarka, akwai kamfani, akwai masana'antu. Yanzu yaƙin ya yi including ɗin ba wai iya military infrastructure ba military bases ko wani abu ba, a'a. In dai abu ya shafi ƙasar Amurka ko kamfani ko dukiya ko gida ko hotel, da ma'anar abu ne wannan mallakin ƙasar Amurka ko tana da hannun jari a ciki. Kai hatta kamfanoni irin wannan wanda ake sarrafawa na network da abubuwa, komai fa nake muku magana. In hotel ne ya shafi ƙasar Amurka ko wani mallakin ɗan ƙasar Amurka, kamar yadda na gaya muku da hotel da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya mallaka a ƙasar Saudi Arabia, a ƙasar Oman, a ina ne, da sauran kamfani irin su Microsoft, irin su waye, duk abin da kuka sani sunan shi kamfani da wani wuri mallakin ƙasar Amurka ne. Yanzu ƙasar Iran ta ce duk wani mutum da yake cikin wannan ƙasashen ya ba da tazarar mita 500 tsakanin shi da waɗannan gurare. Ka ba da tazarar mita 500 tsakaninka da wannan gurare. Idan aka kawo wani hari ƙasar Iran da ya lalata infrastructure, to duk waɗannan gurare, duk wanda ya je kai kansa kusa da waɗannan gine-gine da zan lissafa muku a yanzu, to zai iya samun matsala da ransa. Ƙasar Iran za ta farmaki waɗannan gurare ta rushe su. Ta faɗi ta sanar, wannan shine sanarwa da na ɗauko muku ta ƙarshe daga dakarun ƙasar Iran. Ga wanda yake buƙata ya bibiya ya sha ya duba shi ma ya ƙara karantawa da kanshi ya gani me Iran ta faɗi. Wannan shine saƙon ƙasar Iran na ƙarshe. In dai ƙasar Amurka ta kai wasu hare-hare kan infrastructure kamar yadda take ikirari, za ta yi wani irin gagarumin farmaki, wanda dai shugaban ƙasar Amurka ya ce har yanzu bai riga ya gama yanke shawarar kai wannan farmakin ba, to amma kuma kafin ya gama yanke shawara ga saƙo. Kun ga sai ya gane cewa idan ya kai harin nan this is what will follow. Saboda haka ƙasar Iran ta ce kowane mutum ya ba da tazarar mita 500 tsakanin shi da gine-gine na civilians na mallakin ƙasar Amurka, military bases, kamfanoni da duk wani abu da ka san yana da alaƙa da ƙasar Amurka. Komai ƙanƙantarsa, ka ba da tazarar mita 500 domin ka tsira da rayuwarka. Saboda yanzu jira take yi ana kai wannan farmaki da aka ce za a kai, to waɗannan fa abubuwa sun shiga gaɗa sun lalace. Wannan lamari ya ƙara nuna cewa ilahirin abubuwan da ake ikirari babu makamai, a shirya akwai makaman nan, duk ƙarya ce. Jama'a wannan shine labarin da nake da shi a taƙaice. Ku biyo ni a bidiyo na gaba domin ci gaba da samun labari game da halin da ake ciki. Jiya ne dai dare na 13 da aka yi farmaki. Ban ji an ce an kai dare na 14 ba, amma dai zan bibiya insha Allahu. Amma da yake wannan labarin ne nake tafe da shi, nake so na isar muku da shi, to shi yasa ban bi wancan labari ba. Ku biyo mu a bidiyo na gaba. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.